Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamfanin Zing Multimedia System dake magabatan sani ke gabatar muku da waka ta ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Malam Muhammad Bashir Balame Goro takalma wa ungu malamai yarira tare da Ahmadi da amshin sa 0806689798 dan karin bayani a shatarar lafiya. Gasu farare gasu amare gasu budare sannan basu
aikina abar ni ni da bakin aikina sannan ko mi ban yara ya diga ni gare ka uban dakina na duka shaha min kaina in ka yarda da ni shikina za ta manzo mai maka abin da nake ga malam babba koda san ba su ta dinta gune koda san ba su ta dinta gune ballanta na su ta bo sura ta ya wanda kohohi ka daga mai wallahi ba sai ya duka ba wallahi koha ita ka daga ma Muhammadu wallahi koha ita ka daga na shida duhuna bakke batun mallan ya fanna tunda batun su batun Allah na akun da karin mulki ba ku saurara ku ji magana ta ko kuma in ce dai kissa ta wataran annabi baban binta ya aiki sahabin shi dalita ga hanya sai ga zaki babba da zaki ya daga kai ya dubai sahabin annabi yanu sannan kuma yace mai ni manzon Allah ya aika sabon mutuwa ne kai ba daga nan zaki sai ya sauka abinda duk ya kaji ya sauka yace masahabin mai makka tunda Muhammadu ya aike ka lalle lalle mane ta bale tunda Muhammadu ya aike ka lalle lalle mane ta baka kai mutahima ina batun su nauhi yahudu su da nasara makahi yahudu su da nasara makahi wai don me annabi ya fi isa da musa don me zaihin maryamu ba haka nan suka so ba don haka wasu isa suka bauta waɗansu ko maryam suka bauta waɗansu ko maryam suka bauta yahudu kun yi fatattau wauta ba zai ga Allah kuka so ba sannan ai bauta an girma a kai makaranta ane mi sani sannan ai bauta yan an girma a je makaranta mai noma ko mai sana'ata bakke fidai ya sani ye ota bakke fidai ya sani ye ota ko sallata ba amsa ba an ce aljanna ta mai sallata ta mai sallata shi aljanna ta mai sallata Allah ya da Muhammadu ya sifanta ba zan laga da yan shi'a ba aboki da kanta in tunaka in ka sani in kara tunaka akan mu'jiza ta manzo mai maka abin da nake ga malam babba albishirin kuma soya bege mai goro na baban bege albishirin kuma soya bege Ka tambayan nan za a sata ta
sai an tona ta muzuru ko da ya kyale ta albarakacin ka za aka ce wai ka dangare ya iskuro wai wai na cikin kasko ko buta ai ya sha so ai ya sha ke ciki ne ya san ba don shi an ka zuwa ba bala mai goro magajin Mansuru baban Mansuru kakan Mansuru uban jibiri lukuban su mu dasi mai bege ga rasulu mu daihir annabi mijin zuwaira to angon saudi mai kamshin da ya hurci na wardi mai suna hadin al-muhdi mai suruki bubakari sadi baba aisha mata babba mai tahin hannun bai wata komi sai yadina ya yarda da shi to allah ya yarda mai kina sai ya inda domin komi ba zai samu cikan gurin mu da duniyan mu da ran dinne mu rallahi rarana tashin mu ka sanabi ka ce ton ran mu da malaman mu da inna da baba Allah ya yarda mai kina sai yayo inda domin komi ba zai samu ba ya Allah ka cikan gurin mu na duniya har dinne mu Kasa na biyu kace ton ran mu